Ruki! Ruki! Na amajiya. Kin shirya? Na shirya ga nan. Kin gane ko? Na gane. Wannan duk abin da ya dace a yi da su. Wannan kuma gashi sai ki sha ruwa a hanya. To shi ke. Da wuri ake kama ka. Tun rana ta yi abin sai ya lana. Ai ya zama dole shugaba a mata aure. Kyawawa! Ai ya zama dole na je na samu maki mata. Azuka dan kwala dan kwala. Wanda idan Alhaji ya gani sai ya haka. Yana wutsura ido. Kake dawo ba. Wallahi kake ba dariyar nan na ma rasa ta. Sai ma na dawo. Sai na dawo. Allah ya damin da ke lafiya. Na gode Allah ya tsare. Wannan yarinya ina ba za a samu ka ba. Nadia, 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 Nadia.